Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam jama kulu matara ba mataga hamad. Ara wani ya fo sina da na Umar Haruna. Insha Allah yi wannan kun bi da iganta no Facebook ko bon. Da mi ba alwat fo ngon kan Facebook ora ni puro ni gan fer kaina ni sin lodge kan tin ni di labar fo kan ni mam kai ka amma lokto ni kan tin fu ni sin lodge kan ni kai kan amma din tun labaro ni sin lodge kan tin du lokto furara kan ni labaro Facebook ko be ni ko gande ni mo ni di labaro ko to inshallah kun yi tabaran sai kan din labar kan ni ba mu cewa kan ni sai bat kan tin ni kan saving post kan ga nan ba ni ya kuna sai amanto mu labaro mu janga ni furno direct mi ya di labaro mu kan tin ni bara ma ce kamar cin ku da yau wannan video halbayi fari won bidaram dim wardo kun cin wan channel wa kai sukune logo video gon gidin won kam wara hayna kai hantum subscribe ni sen lero go ingle france mona go hantum abon mo manalise da hare mo gidi kam nya ko kan go gun beni morenga amana lise won no chep kam video kai go te go kanara se kam cin ku kan den in fari won video. Okay, matkan chana ngogdio ya chini ne Facebook ora so yimugona danga ngogdio ne labar no walbin bora post ya chin kan ngogdio so borgba son matkan chana furara on sindelo kan kai kan cho so mugunna hare neo tom biz hinzo kan ngogdio ya chine mana ne ya chine zanin na ya chine gidi kan se ne bene neo kango video za bere hantum sintina na kaga dan saving post on mana ne ya cin zanin na cin akan din sai ya cin akan sai creating location for letter mo kaneo neo kano na kadan for letter mana ne ya cin ganda hantumin kora kakan din sai mun gando na dinnar gando na hin kunwane na today kunwane ne kunano ne 7 wane mbo kunno wane yo gai ay ma hala wane yo gite ba jir fo chine ka go no din kai 7 post so ne ba mda maka ne har to mutum bizin zado ma na ne chine zanin na ne chine hinna ne gidin nan ka te musa vi message al halo do vi message dun ba ma sambor fo se man dun ba ma message fer ne o kan no gidi ne message fuiza alhalo dona kadan vi post mana ne ya cin zanin na na cin ne gida kan ni longo do ko ne mai sazo do ya cin ga fe ni sai ya cin ne gice insha Allah inna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh on video man tawadalla igmila haya kai na tawandi igmi halaka kana hasin o wadi sai dindi da kan sai moranga amma fatta za ara woni yak fo sine sai lami mo wadi no ga nan wadi no ta kan wadi da sine i won channel am ko dina kama tin ku kan dai to na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh am sai mo am bi dai fatta za ara woni yak fo sine sai amma na ne sai abonnement din man abon